Maryam ta ce sanda na yi haƙuri na yi, sai ka ƙi ɗaukar matakin da ya kamata. Duk da ina yi maka uzuri, yanzu ko wallahi ba zan zauna tana ci min mutunci yadda ta ga dama ina ƙyale ta. Ita ma kamata yi ka hana ta, ba ni kaɗai ba. Iya haƙurin da zan yi da Jamila na yi. Shikenan ai sai ku mai da gidan yadda kuka ga dama. Idan kun kashe ni da baƙin cikin ku kin ga shikenan kowa ya hu. Jamila tana shiga ɗaki mahaifiyarta ta kirawo a waya. Ko sallama ba ta yi. Ce baba wallahi duk abin da muka yi a kare yau har da ce min mara hankali ni ba alkhairi bace a rayuwarsa gashi wai har da cewa na raba shi da mahaifiyarsa da ƴan uwansa kwantar da hankalinki je mahaifiyarsa ita da shi har abada sai dai idan an haƙe wannan abin da muka binne a ƙofar gida sai dai ya ta zancen amma ba zai iya zuwa ba kuma zan je a sake min sabon aiki a kansa in aka yi kuwa shikenan ita wannan kishiyar taki sai yadda kika yi da su in kin ga dama ki sa a sake ta idan kin ga dama ki kyale ta ki gasa ta don haka ki kwantar da hankali ni ayana ba su yi buranci ba yawwa mama na shi yasa nake bala'in sanki na san dama in kina nan ba za mu yi kuka ba insha Allah in dai ina nan ba za ku yi kuka ba da sassafe Maryam ta fito tafiya aiki Jamila ta tare ta wallahi Maryam ba inda zaki sai kin mana breakfast Maryam ta ce Jamila na dafa ti da daddare kuma yanzu na soya kwai a kicin me kike so na yi wallahi ba zan yarda ki dinga yi mana abinci yana sanyi sannan a bani ni da yayana ba kuma yanzu yaran da me za su tafi makaranta Maryam ta ce oho kan ubancan to wallahi baki isa ba ranar girkin naki ni zan musu abin da za su tafi makaranta da shi to ba yayanki bane Maryam ta juya za ta tafi ta ruko ta baki isa ki tafi ba sai kin dawo kin musu Maryam ta duba agogo ta ga 6:20 kuma karfe 7 za ta yi labaran safe ta buske Jamila ta rike ta ta ce ba za fa ki tafi ba wai Jamila me yasa sai kin ga ina sauri iskancin ki yake tashi wallahi ki kiyaye ni ba zan kiyaye ki ba nan da nan sai kokawa Maryam tana kokarin kwacewa ita kuma tana rike ta Maryam ta kai kololuwar bacin bata san sanda ta hankada ta ba ta wuce abinta yayin da ita kuma Jamila ta fada abin tsautsayi sai gashi ta fada kan kwalaba take ta fashe ta yanke hannu nan fa ta hau ihu wai Maryam ta yanke ta ita kuma Maryam da gudu ta isa mota ta wuce yana kwance lamo yana jin su ita kuwa tana ta ihu jini na zuba ƴaƴanta sun fito suna kallo tana kuka sai su ma suka sa kuka zumbur ya miƙe ko wanka bai ba ya fito da mukullin mota ya fito da ta ganshi sai ta sake maraicewa shi kuwa yayi kamar bai ganta ba ta taho ta ce kaga abin da matarka ta yi min ta yi ficewarta bai ce komai ba ya fice ta biyo bayansa tana kuka lalle na san ka daina suna shi yasa kake min abin da kaga dama kuma wallahi ba zan yarda ba da dai ta ga kuka ba zai mata ba sai ta juya ta tafi gidan makociyarsa wata nurse ta gyara mata hannun amma ta ci alwashin yadda Maryam ta zubar mata da jini ita ma sai ta rama zaune yake yi nisa cikin tunani ya san ba zai taba samun kwanciyar hankali ba in bai je ya sasanta da mahaifiyarsa ba kullum yana son ya je sai ya ji ya kasa gaskiya Jamila ta cuce shi duk irin san da ya nuna mata ya fifita ta akan kowa ya zaɓe ta akan mahaifiyarsa amma yau ita ɓacin ransa take nema wai ita ce mai sa shi a damuwa gaskiya duk wanda ya ƙi biyayya ga iyayensa ya shirya ganin ɓacin rai haƙƙin mahaifiyarsa ba zai bar shi ba take ji hawaye suna zubo mai ya Allah na san na yi kuskure ka duba mu ka buɗa min mafita ka sasanta ni da mahaifiyata ka bani ikon zuwa na ganta Maryam tun da ta je gurin aiki ta kasa hassala komai saboda ɓacin rai da ƙyar ta yi labarai ta fita ta koma ofis ta zauna ta san faɗan bai ƙare ba gaskiya dole Prof in yana son ci gaba da zama da ni ya canza min gida ko ya bar ni na koma gidana dan ba zan zauna matarsa ta sa min hawan jini ba ita kadai take zancen bata san har ya fito fili abokiyar aikinta tana jin ta ba Aisha ta dafa ta tace Maryam me ya faru Aisha Allah ya hada ni da masifar kishiya wallahi saboda Jamila in na fito bana son komawa duk abin da kika yi masifa ne ita san bata san abin arziki ki yi haƙuri ki daina sauraron komai za ta yi in baki kula ta ba sai ta rasa wadda za ta yi da ita baki san Jamila ba farkon zuwa na Prof bai boye min matsalar ta ba ya ce min bai san na saurare ta wallahi har ɗaki za ta biyo ni tana zagi na ba na sauraron
saboda ita bana zaman falo, tunda na ga zaman yana zama matsala, amma sai ta biyo ni ɗaki ta zage uwata da ubana. Zuciyata ta yi min zafi amma na daure. In ya zo na gaya masa sai dai ya ta bani haƙuri kuma ba zai iya ce mata komai ba. Akwai sanda ina kicin ina abincin dare, ita kuma sai ta zo ta ɗauki kifi a firij ta wanke. Kawai ina zaune sai jine ta juye min ruwan wankin kifin aka. Raina ya ɓaci, ina tashi na wanke ta da mari. Abin da bata taɓa zato ba, saboda ta ga komai za ta yi bana ce mata ƙala. Ta ɗaga hannu za ta rama na riƙe hannun, nan da nan fa kokawa. Allah ya bani sa'a na kada ta. Na damalmala ta ita ma cikin ruwan kifin da ya zube a ƙasa, na rufe ta da duka ta ko'ina. Haka ya shigo ya finkice ni daga kanta. Baki da hankali dama Maryam? Baki san ciki gare ta ba? Ita kuwa ta dinga malele kuwa, wai marar da ciwo take? Kawai sai ya ɗaga ta. Suka yi ɗaki suka mai da ni wata hoto. Na rasa me yake min daɗi. Na zo na zauna a falo, sai ga su sun fito, tana riƙe da mara tana ta nishi, shi kuwa sanne yake mata, suka tafi asibiti. Don samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun ɗaura shirin, za ta sanar da ku.